Majestic. GCM lady ne nako, a tashi gida ba komi ba abinci babu komi da komi. Kasan mu ta lalace talaka shi ke wahala. Kasan mu ta lalace talaka shi ke wahala. Hakan ya sa na hasala na tambatsa na bar kasan mu domin na fito na nema. Mutuwa zuciya ba na son ya faru da ni. Haka ya sa na tashi na baro kasan mu na taho waje domin in nema. Na zo ina neman na kai na dan uwa. Shine nake shawarta ka dan uwa ka tashi ka nemo na kanka. Mutuwa zuciya ba ta maka komi wanda take ci tsogumi da munafici ai bai baka komi dan uwa. Ka tashi ka nema shine darajar ka. Kai namiji ne girma kake yi ko da yaushe kuma girma zaka yi. Kana son kai arme, kana son kai gida, kana son kai komi da komi. Bukatu sun rufe ka ko da yaushe. Ya kamata ka tashi ka nema, ina faɗa ma shawara nake baka dan uwa. Shawara ce nake baka yau ka tashi ka nemi na kanka. Kai ƴan matan yanzu ma in baka da kuɗi ba mai yi da kai. Ƴan matan yanzu ma in baka da kuɗi ba mai yi da kai.